Happy Ramadan. Happy Ramadan. Say what? DJ Kandala. Ya Ubangiji ga bawanka a gabanka yana ta roƙonka. Na durkusa ƙasa ina ta begenka. Ramadan ta shigo akan ka muke ta ibada. Allah ka kare ni da mugun ji. Amin. Ka kare ni da mugun gani. Ka sa ka yi sanadiyar duk wanda zan haɗi da shi ranar azumi na ya karya yi kada ma in ganshi. Ramadan. Mu tashi mu yi ibada. Ramadan. Mu roƙi Ubangiji mu. Ramadan. Alhamdulillah. Go. Takawa da ƙarfina, takama kuma da baiwana. Na rayu ne sabida yadda ma'aikina. Allah kana fajina, Allah kana ganina. Allah kai ke rike da duk wani organs da ke motsi a jini ta jikina. Ni fa kulli yomin in aka sha ruwa ina tauna da bino in yi sifin da zuma. Shi yasa kuka ji murya na kulli yomin tana da duma. Wow, yanzu dai it's time for prayer. Ni dai ina da arwalla na kawai abun da nake so abun da duma. Biyayyen iyaye kan mu daina, bautan Ubangiji kan mu daina. Yanzu fa lokacin azumi ne, kowa ya ɗauko da duma. Mu roƙi Ubangiji komai kake so, ai za ya baka. Abba dai.